Salamu alaikum. Na la aiki. Da Allah muna tambaye likitocin nan ne. Eh likitocin nan cikin ne za ku shiga ku same su. Ta mun gode. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maryama bayan an yi bintike duka matsalar daga gare ki an yi bintike ina tabbatar miki dai akwai juna bi. An ga alamu akwai juna bi gare ki kin ji ko ta miki albashi Allah ba mu dan shinki ke ma kin ji ko daga yanzu za shiga cikin rayuwa ta dubu kwana dubu shine kwana dubu abu kice mu kwana dubu daga doka ciki zuwa shekara bi da bayan ya aiho yaro kin ji ko da fata alheri kin ji ko eh akwai juna bi to Ana fa lahiya lahuna lahiya ya jikin na jiki da sarki to ma da lanje likita ko Allah na tahima da tayi sai suka shaida daman da cewa ina da juna biyu juna biyu a abu ne mai kyau wannan ma da Allah sarke lafiya a abu ne mai kyau Maryama barka barka ni ko ina da wani labari da zai taimaka miki kwarai wajen wannan juna da Allah ya baki to amma na so in rabu wannan labarin a ce mijinki yana kusa kuma a ce har da ma akwai wanda zai taimaka miki wajen tahiyar da wannan cikin kamar ko gaskiya akwai tunda akwai sarkuwa ta tana nan kuma tare ma da mijin na suke to babu laifi sai ki tabo su sai mu hira tare gaba daya to Assalamu alaikum assalam kuna laha gauri nan ku zauna to abinda aka nihi da kwana dubu tun lokacin da mace tana da juna biyu ya kamata ta ci abinci na gari ingantacce gashi nan wurin nan zuwa haihuwa shi yaro in ta haihu gidan likita ya kamata ta haihu an ta haihu gidan likita sai a aza ma yaro nono hisha kina yana ƙara inganta soyayyar da da mu'aihiya ta har za kuwa nan ne lokacin da uwa ta aihi wannan yaro tana can abinci na gari kina har za kuwa nan lokacin da yaro yayi wata 6 kina ka a bashi ruwa tun yana labu a wari har in yayi wata 6 ya kina sai a ci gaba da bashi abinci na gari tare da uwar nan tashi ita ma tana can abinci na gari har za kuwa shekara biyu daidai da aihuwa kenan su akwana dubu shekara biyu da aihuwa su akwana dubu kenan kenan nan ne sai a kula da tsaftar yaro a wanke mishi ana wanke mishi hannuwa kuma ita ma ma'aihata yaron in tana in ta kamata ta dora wanke ma ta wanke hannuwanta yakin sai ta wanke ma dan nata hannuwa kenan har za kuwa nan kenan sai samu allurai na awo tun lokacin da yana farkon haihuwa har zakuwa shekarun nan biyu kenan ya kamata shi samu allurai har zakuwa kenan wannan shi na kare shi daga cutotoci ga sanan da dama kenan wannan rigakafi na tun yana ciki har zakuwa ta duniya kenan yana kare shi daga duka waɗannan cutotoci kenan yana samun ci gaban kwakwalwa da na jiki gaba daya kenan su an ma'ana kwana biyu Sahara to mun gode wanga bayani da kika yi mu madan Sahara alhamdulillah mun gode kwarin Allah ya sa kuma yanzu ita yarinya in na zo kuma a yi kokari da ci gaba a kula da ita eh in Allah ya yarda mun gode kwarin Allah ba ni dan abin da kika gaya mun
tunda dai kin kwatanta mu Allah ya sa kuma mu ƙara ganewa kuma ala bakin gargado mun yi eh mun gode ƙwarai na ji sako na kwana dubu na janna da na duka na farkon rayuwa yaro an Allah ya raza ni amfani da shi ha an ga ma ƴan uwana mata su ma su yi amfani da shi su ci albarkacin shi su samu ƙaruwar lahiyar yaro da lahiyar uwa gaskiya wannan shine alhamdulillah tunda mun ji dadin likitoci da Allah ya hore har matan mu na zuwa likita gaskiya tunda matata ta samu ciki tun daga wannan ciki wata daya har zuwa kwana dubu da shekara da wata biyu kenan to alhamdulillah nagode ma Allah ke zaki ci zabo ma